ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a cikin izzarsu. Kamar yadda muka muku alƙawari, insha Allah 16 ga wata za mu kawo muku ci gaban izzarsu episode 14 season 2. To in Allah ya kai mu gobe Lahadi da karfe 8 na dare za mu kawo muku ci gaban wannan fim din mai suna izzarsu a tashar mu mai suna Bakori TV da karfe 8 in Allah ya da. Ku ci gaba da subscribing din Bakori TV, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon shirye-shiryen wannan tasha mai albarka ta Bakori TV. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yi muku godiya akan bibiyar mu da kuke da kuma commenting da kuke mana da shawarwari kuma da kuke bamu akan wannan ingantaccen shiri namu mai faɗakarwa mai nishaɗantarwa, wato izzarsu. Muna tare da ku a koyaushe. Mun gode. Wassalam. Kai, me ya ka? Ku cika shi. An gashi dade. Sai da muka ce kar ya shigo, shine ya shammace mu ya shigo. Malam me ke faruwa da kai? Ranka ya daɗe, ga wani gani a cikin motata. What? Shine ne ce bari in zo in gaya ma DPO. Gawa. Gawa.